Baba fa ka fita ruwa yana zuwa yana cika mana ɗakuna, sai suka ce mu kulle ɗakunan. Muka fita a kofa ga drainage sai aka huda ruwan yana ta fita. At last sai daga baya kuma sai muka ga ɗakuna ya soma cika. To a ɗakunan ga su bufuna na abinci, taki na ya jijjiku, gadon mata na abin nan, masara su buhun gari da sauransu. Kaɗan muke cire ta kayayyakin. To amma abubuwan da ya ba mu wahala damuwa shine kamar takin da muka sassaye cewa za a je a yi amfani da shi a gona duk sun jiku, garin da muka nannuka duk ya ciku da sauransu, kayayyaki kuma takardu da sauransu duk ya jijiku, shine aka ciccire kaɗan da sauransu. To gashi yadda ruwan ma yanzu ya cika ɗakunan kaza, za mu je mu kwana a gidan makwabta da sauransu. Chairman ya zo kamar an ɗauka hotuna da sauransu, zuwan ku kenan. Yanzu garin Allah ya waye, ruwa ya ciccika ko ta ina, gidajenmu, kayayyakinmu, abincinmu duka ruwa ya ɓaɓɓata. Wanda muka samu muka ciccire a ciki, mun samu mun ciccire, wanda ya ɗan ɓacewa kuma bayan da muka iya. Kayayyakin sauran sun samu sun shiga, abincinmu, takinmu wanda muka saya za mu ɗan zuba shi a gona mu ajiye, shi ma ruwa ya riga da ya zama damage, ya riga da ya spoil, ba zai yi amfani ba. Ga ɗakunan inda za ku duduba ku gani inda suka ɓaɓɓaci. Sannan yau a gidan makota ma kamar su mamanmu makan da matayenmu dole su koma gidan makota ko zuwa gidan yan uwa su je su kwana a ciki a can gurin. Don ga yanayin yadda muka tsinci kanmu a ciki, saboda haka duk wanda yake da hannu da shuri ya yi haƙuri a taimaka. Abubuwa babu daɗi kuma babu kyau. Allah ya kyauta. Abinda Allah su ta hel ɗin ha da iga sun gari sun da harawa a wani gaba ɗaya duk cikin ɗaki 8 a gidan nan ba wanda ya rage ko guda ɗaya, na mata 4 na 3 mu duk ba wanda ya rage, ba wanda ruwa bai shiga ya tsada wani. In ka shiga yanzu ka duba cikin faruwa duk ya kwandem ɗin kaya na ciki gaba ɗaya. Yanzu masara ka zo ka leƙa duk yana ruwa a cikin buhu, duk kayan da muka yi jiya da shi gaba ɗaya yanzu buga kana gani ga ruwan ta kofan yake fita ai yana yin waje. Duk taki ma ya kai buhu nawa ni da kai na 4, na yara na kai 5 da na mata duka mun saya kasuwa mun aje. Yanzu haka mai aikin gona na wanda zamu aiki cikin masara ma ya buga mun wayar ruwan da farko akan in ruwa ya dauke zuwa goma zamu tafi aiki a gona. Duk gaba ɗaya ga yadda abun ya kasance. Yanzu cikin wajen da muke tsayafa ya fi sauki akan cikin ɗakuna, don cikin ɗakuna ka san suna rami. Kwana cikin gidan nan kam ito ina za ka kwanta in ba ruwan ya wuce ba, babu. Ka shiga wanda ba a ɗauka ba ma ka dudu ba wani magana a shiga duba wanda kafin a ɗaga ruwan ya abin nan ma ya riga ya shiga aka bar su. Yanzu haka ma ruwan ya ɗan tafi kenan. Yanzu haka ma kana gani yakacin gwiwa ma ruwan ya ragu.